Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Ga masu kallonmu da sauraronmu idan dai ba a manta ba, malam dai ya koro mana bayani ne, muna tattaunawa akan waɗannan abubuwa sababbi da suka shigo cikin fiƙihu a wannan zamani, wanda muke tattaunawa mun ɗauko akan magana akan sallah a cikin jirgi, sallan matafi a cikin jirgi, wanda shi ma sabon abu ne, wanda malam yana ta kororon mana bayani ta yadda za a yi sallar da kuma ainihin yadda mutum zai fuskanci alƙibla da wani da sauransu. Na'am malam, insha Allah za mu ɗora daga to alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. To kuma mutum zai iya tambaya yaya za a yi sallar? Na'am, ƙwarai. Tunda ba masallaci bane, ba masallaci bane, ruku'u, sujada. Duk da yake abin sha'awa. Na'am. A rayuwar nan ta duniya idan kana bincike musamman abin da ya shafi media, zaka ga wasu jiragen sun kai sun ɗaura har da masallaci. Ya salam. A cikin jirgi. A cikin jirgi. Masha Allah. Sun kai inda za a dan ware haka a ce masa sunansa masallaci. Ya salam. Wa'anda kaga ci gaba ya kai. To in akwai wannan. Daman jirgi za ka ji shi kamar yadda kake a ƙasa. In ba za a sauka ko wani abu ya faru ba ko zai tashi ba wata matsala, sai ku je ku yi alwala ku samu liman, sai ku ci gaba da sallar ku yadda kuke yin ta a ƙasa. To wannan kuma sallar ku ta yi. To sai ya zamanto cewa kila kai Cana zaka ne mutum kuma kuma Cana zaka kila duk wanda ke cikin jirgin ma ba musulmi ba, kila kai kadai ne musulmi, sannan kuma ba filin da mutum zai samu filin da zaka yi, zai iya sai ka je ka yi alwalarka. Dama a cikin jirgi akwai wurin bayi, akwai komai, kana iya alwala kai komai. In kai wannan sai ka zo ka zauna. Yaya za ka yi? Hukuncinka ya zama hukuncin wanda zai yi sallah a zaune. Ka yi ruku'i, watin sannan sujjada ka tafi sunkuyuwa fiye da me ta ruku'inka. Yanzu ka zama waɗannan abubuwan duka da tsayuwar da komai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe maka su. Ya salam. Saboda me ita wannan shari'a tamu shari'a ce wadda take mai sauki. Ita sallan nan idan ka duba sallar da ake yi a yaƙi, in yaƙi ya kai inda ya kai, ba a bari ba, ballantana a ce ana cikin tafiya. Ana yaƙi ta kai ba za a iya yin siffar sallar yaƙi ba. Subhanallah. Ta kai ma ba za a iya yin wannan ba, kuma lokaci yayi. Ga rana za ta faɗi, ba a yi azhar ba, ba a yi asar ba, shikenan kawai ya zamanto cewa sharuɗan gaba ɗaya an sauke maka ruku'i da sujjada waye, sai dai kawai kai niyyar ka fara sallah azhar, kama kabarbari Allahu akbar, kana kai sara ana kawo maka. Allahu akbar. To ballantana a cikin jirgin sama, ballantana a cikin mota, waɗannan abubuwa duka shari'a ta aje mana su. Wannan zai ɗauko mana bayanin da malamai suka yi kan abin da ya shafi sallah, kila an biyo ka. Oke, a biyo mutum haka kana ta gudu kuma ga lokacin sallah. Subhanallah. In ka hau sama a tsare ka, in ka sauko ƙasa ga masu binka, sannan kuma ga lokacin sallah. Ya ma za ka zauna ka yi lokacin alwala, ina alwala, ina za ka zauna ka yi taimama, duk in ka tsaya sai kawai ka kadarta kana sallah. Ya salam. Ka bi wannan gudu, ka bi wannan tudu, ka bi wannan tudu, ka yi. Kana sallah. Wasu suka ce in ka yi sallar ka samu amana za ka zo ka rama. Wasu kuma suka ce ba ma magana ramawa. Maganganu ne dai masu yawa akan wannan da zai iya koro mana sallolin mutumin da yake tsirara da sauran irin waɗannan abubuwa. To duk waɗannan abubuwa ba a baka dama ba saboda tsananin sallah ba. Wannan duk muhimmancin sallah yake nuna. Muhimmancinta. To malam, a wannan mas'alar sai ka tuna min da wani lokaci kusan irin wannan mas'alar ta faru haka a jirgi. So jirgin gaskiya da muka shiga zaka ga hatta bayin nasu babu wurin alola, babu wani wurin da zaka danna ruwa ya fito, babu. Subhanakallah. Kawai akwai dai wani abu haka da zaka sa hannunka irin alamar kamar wanke hannu ko wani abu, shine wani dan ruwa ne dai mai kanshi haka, sai toilet paper. Dama babu magana wai ka ce bari ka yi tsarki, babu shi, babu ruwan da za ka yi tsarki in fitsari ka yi. Sannan kuma in mutum bayan gida ya yi,
toilet paper ne ga ta nan a wurin shi zai katse ya cire ya aje ya rufe. Sannan kuma nan wani dan abu ne kawai haka mai dan kanshi da zai sa maka hannun kai kanshi, amma wai ruwa ka ganshi a wurin babu. To irin wannan matsalar ta faru da wani abokina, muna cikin jirgin, to ya shiga ciki ya je ya yi biya bukatarsa. To sai ya dawo, shi tunaninsa ba ma wai tunanin maya za a yi sallah ba, shi najasar da take jikin shi ya zai ya gusar da ita. To kaga irin wannan wata matsala ce wadda take tana ɗauko wata matsala. Na'am. Nan zai ba mu bayanin istijmar. Na'am. Wanda yake ba mu gama da maganar sallah ba, ballantana mu shigo cikin can bayanin. To maganar wannan sallah da muke yi ita ce, yanzu dai ya halatta a gare ka kai sallah ta farilla a cikin kamar yadda ba za ka batta ba, kila wani tafiyarsa kwana 7 kwana 8 ne, kuma kila duk a cikin jirgin ne, sai dai a dan saukan wuri a dan abin nan, kila ba zai iya samun ma yadda zai samu ya ci gaba da abin nan ba, ya halatta. Sallan nafila kuma ita ma kawai abin da za ka yi a cikin jirgin in za ka yi shi, ita ma hukuncin ta kenan ya halatta. Ma'ana har nafila ma mutum zai iya tashi ya yi a cikin jirgin ya zauna, kuma ta halatta kamar yadda malamai suka ce, don saboda kada a bar ita wannan sallah domin muhimmancinta. Na so in ƙara kawo muhimmancin sallah wanda wani makaho ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, watan dan ya yadda ya sallah a cikin gidansa, annabi ya ce ya zo masallaci. Watan wannan ma kansa yana nuna akwai muhimmancin sallah. Tabbas. Sallan nan har makaho ma a ce masa da bai gani a ce masu ya zo masallaci, to kuma ba a yafe mai ma sallah ba, ko gurgu ko wane ne ba a yafe mai sallah ba, ina ga mai karfi wanda yake yana cikin tafiya, kuma ma an sanya masa tsarin yadda ma za a yi sallar, yadda za ka yi jami'i, wanda a cikin akwai jam'u taqdimin da jam'u ta'khirin, akwai kuma wani jam'u suri wanda yake su malamai shi wannan jam'in suri din suna nufin jam'i ne na sura, hakikaninsa ba jam'i bane, domin kowace sallah za ta auku ne a cikin lokacinta. To kaga wannan duk hukuncin sallah ne. Wannan ta kai mu ga maganar sallan mara lafiya. To kaga sallan mara lafiya ita kanta wato tana nuna maka lokacin sallah, in mutum zai samu a yi mai alwala, ko kuma za a yi mai taimama, in ba za a yi mai ba ma kawai ya yi ima'i yana sallah. To ina ga wanda yake cikin jirgi yana tafiya, wannan malamai lafiya lau cikin aminci, babu wani wanda zai iya ana shi, kaga dama wanda ke gefen ka sai dai ji kawai kana Allahu akbar, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wala Allah ta wannan dalilin wani wanda yake ba ma musulmi bai tambaye ka, what are you doing, me kake yi, ka samu damar da za ka yi masa da'awa. Wannan da'awar da za ka yi masa za ta iya sanyawa watan a samu wani abu a musulunci, kamar yadda aka samu, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa da sauran malamanmu na sunna gaba daya. Wata rana ya shiga jirgin sama sai ya haɗu da wani mulhidi wanda ba su yarda da Allah ba, sai yake nuna masa ba Allah. Malam ya kalle shi bayan ya ce masa ba Allah, sai ce to sai me, ya ce sai nature, wai ɗabi'a. Malam Abubakar Magumbi ya ce menene ake cewa nature? Ya ɗauko wani bayani da misali na nature, ya ce to wannan nature ita ce mu muke cewa Allah. Domin ita nature ita ce take komi, su a tunaninsa ita ce mai komi, ita ta kike bullar da komi, ita ta take nature ta fito da rana, da wata da waye, dare ya zo wuce rana ta zo, yawa ka samu rayuwa ka mutu da sauransu, ita nature ce. Yace to wannan nature ita ce muke cewa Allah. Sai ce kai barin kyale ka, kana iya mai da ni musulmi. Ko sai mutum da ya ga mala ya matsa sai ce to ya kyale shi. To kaga su abin da suka sani sun san nature ne, san Allah ba.
ba san wani abin da ake cewa Allah ba. To kaga akwai hanyar mai wa'azi da jawo hankalin mutane. Wani zai iya jinka kana Allahu akbar bai san me kake yi ba, ashe me sallah kake yi. To ta nan wurin kana iya samun hanyar da wani zai musulunta. Su waɗannan mutane waɗanda yake marasa addini suna musulunta bi atfahil asbab, wanda yake tafe dalilin tafe sai ya musulunta. Dan karamin dalili kawai sai abin nan. Wani ne mai wanki yake yi. To sai zamanto cewa duk kayan da za a kawo na waɗanda ba musulmi ba sai ga kaman kashi a jiki. Subhanallah. To kamar yadda ka faɗa wani ma kawai da ya abin nan ya ɗan zazzage kawai sai ya tura abubuwansa shikenan sai ga dauɗa. In aka kawo kayan musulmi sai ya gansu tas, babu wata matsala tare da waɗannan abubuwa, sai ya dinga lissafi yana lissafi ta wannan lissafin da yake yi kawai sai ya zama dalilin musulunta sakiya. Ya salam. To kaga irin waɗannan abubuwa suna faruwa game da abubuwan da suke tafiya game da sha'anin wannan addini namu na musulunci, wanda yake addini ne alami salihun likulli zamanin wa makan. Daga cikin irin wannan matsaloli akwai matsalar wannan sallah ta jirgi. Allah maɗaukakin sarki ya yafe maka duk wannan ruku'in da sujjadar dan kayi abin da Allah yake so a cikin lokaci. Wannan yana nuna mana watan shi wannan addini namu addini ne mabniyun alal masalihi wa jalbiha wa dar'i lil mafasidi. Ta wani bangare abin nan al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wato wahala aka samu tsanani to yakan bawo sauki. Wannan innama al-usri yusra, duk da aka samu sauki aka samu tsanani akan samu sauki. Wannan saukin aka yi wa bayi, kuma ubangiji subhanahu wa ta'ala da kai da kake sama da wanda yake kasa babu wani bambancin sallah ko Allah ya. Masha Allah. Akarmakallahu ka koro bayani, kuma duka anan dai muka kawo karshen shirin namu na yau. A madadin abokanan aiki na gidan wannan rediyo na gidan wannan TV na Africa TV, da kuma ni da na gabatar da shirin Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi, da kuma shi bakon malamin namu Sheikh Idris Sulaiman Abu Shuraiha Mina Niger State, nake cewa ku saurare mu ko kuma mu haɗu a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dinga lissafi yana lissafi ta wannan lissafin da yake yi kawai sai ya zama dalilin musulunta sakiya. Ya salam. To kaga irin waɗannan abubuwa suna faruwa game da abubuwan da suke tafiya game da sha'anin wannan addini namu na musulunci, wanda yake addini ne alami salihun likulli zamanin wa makan. Daga cikin irin wannan matsaloli akwai matsalar wannan sallah ta jirgi. Ya salam. Allah maɗaukakin sarki ya yafe maka duk wannan